capacity Rabiul awwal ya dawo mi ta baitika. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo mi ta baitika. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo mi ta baitika. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo mi ta baitika. Allah rabbana buwayi ga abba dan kwana. Karshen baza capacity murna yau nazo in kara in hada da magana. Karshen baza capacity ana maganar watan zuwan annabi babbar magana. Karshen baza capacity yaya zan shiru a baki na tara baitika. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Wasu biki suke suna murna babu shamaki. Karshen baza capacity su sa shadda su aro mota baza capacity. Karshen baza capacity mu ku a wanga wata ne za mu kure capacity. Karshen baza capacity mu yi murnar zuwan Muhammad ya tara daukaka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Janawa ku zo mu je maganar yau akwai yawa. Karshen baza capacity wanda na batawa rai in yaji yayi mini afuwa. Karshen baza capacity babu capacity da ya fi san annabi mu je zuwa. Karshen baza capacity Allah ban kuɗi in karar a cikin habibuka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Yau magana ake ta san annabi na faɗa maka. Karshen baza capacity in ka so shi rabbu zai so ka ina tuna maka. Karshen baza capacity in kai masa salati Allah na ji zai maka. Karshen baza capacity kaga capacity anan har can zaka ɗaukaka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Tunda watan Rabiul awwal ya zo abin nufi. Karshen baza capacity sai mu fito mu kama murnar mu kyale mai rufi. Karshen baza capacity in ka bar so a zuci bai cika so ba ya zama dafi. Karshen baza capacity ka so annabi zaka ga kafi gaban zato duka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Ba mu ce kar ka sanya shadda mota ba na faɗi. Karshen baza capacity amma da yi ka yi wa annabi shidima abun faɗi. Karshen baza capacity mu ko ba kuɗi muna shidima dole zan faɗi. Karshen baza capacity ba wasa nake ba abba kwana na tuna maka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Salamu alaika ga darar kowa ya Muhammadu. Karshen baza capacity ki gudu sa maza gudu kiran rabbu wahidu. Karshen baza capacity gani ina kwarin yabo Ahmad Sani Hautudu. Karshen baza capacity na yabe ka duniya ta ji daɗi mu haskaka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Ainin lashi haƙƙatun layi ubangidan sama. Karshen baza capacity ruhun layi na ji ko rabbu da kai ya girmama. Karshen baza capacity sirrin layi kai ake magana rabbu al'umma. Karshen baza capacity gatan duniya kiyama kai ne gwanin duka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Babu kure mure a so annabi shi nake nufi. Karshen baza capacity wanda ilahu ya so ma shi ainul ma'arifi. Karshen baza capacity ba ni zama inda ba a san ta kashifi. Karshen baza capacity karshen daraja annabi ne sarkin garin maka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Ba a jira taho kawai tafiyar nan daban take. Karshen baza capacity in ka tsaya sa'a wuce ka bayanin da kai nake. Karshen baza capacity kar da kai ta dan kuɗi me tafiyar da kai nake. Karshen baza capacity kar da kai ta dan aso ka ina dai faɗa maka. Karshen baza capacity Rabiul awwal ya dawo bi ta baitika. Barka da zuwa ya mudan siru. Karshen baza capacity lale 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 da zuwa da nasiru. Karshen baza capacity oyoyo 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 ya mudan shiru. Karshen baza capacity ran da ka zo akwai bayani ta tara sirrika. Karshen baza capacity Rabiul
musa kafirai ya zo sannu da zuwa karshen baza capacity ga mai nuna rabu Allah ɗaya ne yana zuwa karshen baza capacity abu Allahu ko aka magudu a rasa gunzuwa karshen baza capacity shine nan ya nuna hanyar Allahu mai maka karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika karshen baza capacity karshen baza capacity karshen baza capacity gaba annabi Muhammad ka zarce me capacity karshen baza capacity in ka fi shugaban mu zaka ga ka ƙara quality karshen baza capacity in ko ka bari shi tun anan duniya zaka hallaka karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika kasan annabin mu dole in wa kauni tambaya karshen baza capacity ya san shugaba yake maka motsi a zuciya karshen baza capacity ya kaji sanda me yabo ke ya faɗa hamaliya karshen baza capacity daɗi ko akasin haka an kura hankali naka karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika mu dai in ana yaban annabi har su ma muke karshen baza capacity jazaba ta dau mu har mance hankali muke karshen baza capacity wasu sai dai su kama kuka wasu dariya suke karshen baza capacity wasu sai dai a dingarar rasar zuciya duka karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika am asfar ruwan kiɗa mi shagali da yan uwa karshen baza capacity mi tafi mu kara murnar mu tayyawa karshen baza capacity ranar haihuwar ma'aiki ce babu damuwa karshen baza capacity janawa ku zo mu cashe yau namu ya saka karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika Allah kai salatuka gun annabi Muhammadu karshen baza capacity alai duka sa ciki da sabon mu majadu karshen baza capacity samin na Fatima tsokar Daha Ahmadu karshen baza capacity da shehunnai gaba ɗayansu suna ba mu sirrika karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika baba sharu ina gidanka yabo na da kafiya karshen baza capacity alkwadawi uban su haila uban su buga maliya karshen baza capacity yan misbahu a gidanka na ci tuwo da jarmiya karshen baza capacity me begen ka abba na kwana ne sana haskaka karshen baza capacity Rabiul Awwal ya dawo bi ta baitika